To alhamdulillah za mu kawo muku zafafan wankan sallar jaruman masana'antar Kannywood. Za mu kawo muku jarumai da dama da suka yi hotuna da matansu, wasu da 'ya'yansu, wasu da iyayensu, wasu a filin idi a nan Najeriya kenan, wasu kuma a ƙasa mai tsarki. Ga Bilal Billa kamar yadda ake gani da shi da amaryarsa a cikin wankan sallar tamu. Ga jaruma mai capacity wacce mata ba Kannywood ɗin gabaki ɗaya, ga su Yakubu Muhammad 'yan tagwayen Kannywood. Jaruma ta yi baibai da Kannywood kamar yadda ake gani. Aisha Aliyu tsamiya. Danna dai muji, danna muji. Jaruman masana'antar Kannywood dai ga su kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka alƙawarta muku, aƙalla wajen su 100 a cikin wannan shafi, kowanne da iya bajintar wankan da ya yi, zazzafan wankansa sisita da ita da 'ya'yanta. Haka aka dinga wanka a cikin masana'antar Kannywood. Wasu sun bar masana'antar Kannywood sun yi aure, amma mun sako muku zafafan shirin sallar su tare da mazajen nasu na gidan aure a cikin murnar happy sallah. Wasu jaruman kuma ana ƙasa mai tsarki kamar da muke gaya muku, wasu tare da iyayensu, wasu tare da 'ya'yansu. Dan na dai mu je wankan jaruman masana'antar Kannywood. A cikin wannan shiri da za mu kawo muku, ko kuma da muke kawo muku, na wankan jaruman masana'antar Kannywood, kamar yadda muka ce muku, wasu a masallacin idi, wasu bayan an koma gida, wasu tare da ƙawayensu. To jaruma dai ba a daina mararinki a masana'antar Kannywood ba. Safiya, ana mararinki, tafiya ce ta zo miki ba yadda zaki ki karɓi zaɓin mahaifiyarki. A ƙarshe dai za mu kulle muku da zazzafan wankan da aka ce shine wankan da ya fi kowane wanka. Duk da dai za mu ban masu kallo su yi alƙalanci a comment section, wani wanka ne ya fi wanne ne. Wata ta riƙe 'ya'yan miji, wasu da iyayensu, wasu da ƙawayensu, wasu kuma singilwa. Kannywood dai wasu family, kamar da ake gani dai ana cikin family. Wasu sun saka gilas sun toshe fuskoki, wasu kuma mu danna dai jaruma ba a daina mararinki ba. Safiya zaɓi biyu. Aha danna dai Rahab mai ɓoye fuskar 'yarta. fuskar 'ya ake ɓoyewa tun kafin ta girma, ake ta ɓoye fuskar, amma sarki Alhaji ya dai nuno fuskar a wani hoto, ya ce to jama'a ga fuskar. Shikenan daga nan ummi Rahab bata daina ɓoye fuskar 'yarta ba. Ana cikin haka kuma sai aka ga ta ci gaba da ɓoyewa a wankan sallah da aka yi na bana. Mu je zuwa dai jaruman masana'antar Kannywood. A zazzafan wanka da ake kawowa, sai aka ce to ai shi sarki Alhaji kaka ne ga yarinyar, dole ya juya fuskar ta ba duk duniya a ganta. Mu je zuwa dai Kannywood. To danna dai jaruma mai capacity. Danna dai ana ta hotuna, ku za ku yi mana alƙalanci. Mu dai mun ce za mu kulle muku da wanka na ƙarshe, wanda da kanku za ku ce mana shi ne, mu da shi muka zaɓa, amma za mu ga abin da masu kallo su kuma suka zaɓa. Wankan hijabi ne, ko wankan wannan hijabi da ake ce masa mai capacity, ko kuma jarumar ta Kannywood ta ce ta cinye, ko shafawali tana shafawali ke ma fa lamba 1. Shafawali ba za a barki a baya ba ke ma. Yaran suna wankan, manyan masu suna wankan. Ga ta nan tare da 'ya'yan miji, an rike zumunci, a zauna lafiya. Da mahaifiyarta ba kwarai kuwa. A rike 'ya'yan miji, sai ka ga zama yayi danko, mutum ya ga ana son 'ya'yansa, ya san shi ake so. Malika ke can. danna dai masu wankan ja,
danna dai jarumanmu na Kannywood. A cikin wannan dai shiri muke sanar da ku cewa za mu kawo muku ta Ummi Rahab dai an ɓoye fuskar ya na sanar da ku kwarai ko Alinu ne juyo fuskar a ganta wasu a masallacin Idi. A cikin wannan shiri ne dai muka sanar da ku cewa za mu kulle mai shadda producer Kannywood mai shaddaka zazzaba da shadda yawwa jaruma danna kema danna kar a baki a baya zazzafan wanka mai yafe ba ita wannan da ta yi tagumi ta gefe style ne kawo haka to Allah ya ji kanki Allah gafarta miki Allah ya sa aljanna mu kwanci mu huta to danna dai shi ma wancan labarin na jarumar zamu kawo mushi abin da ya faru ma yadda Hassan Makeup din ya dinga kokarin sai an taimake ta aka ki taimakanta da kuma wanda ma suka hana a taimake ta a cikin wannan shiri fa a cikin wannan tasha muke kawo muku dukkan labaran Kannywood da kuma wannan karan muka kawo muku zazzafan wankan masana'antar Kannywood yawa danna dai danna a cikin wannan tasha ne muka taba kawo muku shirin dalilin haukacewar jarumin masana'antar Kannywood abin alhini da kuma abin da yasa Kannywood din tables da shi zazzafan daraktan da ba taɓa yin irinsa ba kuma ya haukace kuma aka watsar da shi aka rabu da shi to an kawo dalilin haukacewar tasa a cikin wannan tasha dai muka kawo muku to zazzafan Kannywood wanka danna dai a cikin tashan ne dai muke commentator muka kawo muku dalilin mutuwar jaruman masana'antar Kannywood guda biyu waɗanda Sha'ibu Lawan Kumurci ya aure su akwai dalilin mutuwar tasu duka biyu muna cikin wankan masana'antar Kannywood da jarumai da suka gwangwaje cikin murna da farin ciki da nishadi da annashuwa da aka yadda a yi wannan zai ce jaruma kaza ta fi wanka to mu dai mun yi alkawari za mu kulle muku da wanka na ƙarshe an gaishe ki yarinya da ita da mahaifiyarta kwarai kuwa danna Farida ce waccan ta ga basu adan ja jan lalle jan kunshi kwarai kuwa a dan dime da gilas haka suke zabga gilas fa su rufe fuskar su sai manya-manyan jaruman gano fuskokin masoyan nasu ne suke iya ganowa su ce wannan wance ce babar Kadawa radiyallahu anhu jaruma mai capacity yi mana Yahaya Maryam Yahaya to danna dai Allah sarki da mahaifiyarta da kuma mahaifinta an kyauta to ga kuma mawakin namu shi ma da matarsa shi ma dai an boye fuskar kamar da Ummi Rahab ita ma muka ce ta boye fuska to shi ma ya boye fuska wannan duniya jarumai masu capacity jaruma kin bakka ne amma an daina mararinki an ki daina mararinki kai mutane suna ta sanki ga kinan ki zazzafa wanka da ke da yan uwa da kawaye to masha Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a je a yi hakuri abin da mahaifiya ta ce to danna dai wasu dotsa fuska wasu ba fuska to a cikin wannan tasha da muka kawo muku shirin dalilin korar Sani Danja daga masana'antar Kannywood a cikin wannan tasha za ku ganshi mun kawo muku shi to sai zazzafan wankan da muka alkawari za mu kulle da shi muka ce shine wankan da ba a yi shi a cikin wannan wankan sallah ba tun daga ranar Idi har zuwa day 2 to gashi nan Mansura Isa ita ce ta cinye wannan wankan sallar a wannan tasha amma masu kallo ku kawo mana bangaren da kuke ganin su ne suka zama zakaran gwajin dafi ku danna subscribe ku danna karrawa kada fa ku manta akwai wankan gidan Alanuhu akwai wankan gidan jarumai da dama da bamu sako muku ba zai zo a kashi na 2 saboda haka akwai za ma ku iya tambayar mu wankan wance ku yi mana a comment section mu tafi gida mu mu tattaki wankan dai Mansura Isa a wannan tasha shine ya zama zakarin gwajin dafi a wannan episode 1 na wankan sallah ku biyo mu bashin sauran wankaye za mu kawo muku shi da kuma na gidan Alanuhu ku da subscribe ku da na karrawa da cigaba da ganin shirin Kannywood